annabi ka masoyinka kuma har abada mawakinka mai kai kawo a halalka yau ma ce ka irin taka ya annabi ka masoyinka kuma har abada mawakinka mai kai kawo a halalka yau ma na ce ka irin taka komai za a yi mini ayi maka kai mini dan makaginka komai za a bani a baka ka mika mini da hannunka maganar Allah ajal babu mai jini annabi sai ta bakinka ina so in ji zancenka domin sautinka ne naka masoyina ina so a kullum na jarbuta haskenka lallabai ka ubangidan wanda duk Allah ke yi wa albarka ya Ahmadu ka maroƙinka yau ma ban taɓa nema a nan na rasa ba a koyaushe bila shakka da an zo sai a same ka a riski cikar iyawarka baka gajiya da masu nacin roƙo Allah yake baka ƙofar tsira da taskar aminci su zauna a damarka rahamar Allah da ni'ima da yarda tuncini sun zamo naka afuwa falala da baiwa da ceto suke take bayanka hakanan Allah ya zabe ka ba mai matsayi irin naka cikin sammai da kasai addu'a ba wani mai irin ta tun kafin kai buruzi halitta ke motsi da motsinka ba wanda ilahu ke yi wa sai ya kama kafa da sunanka ba mai tuba aya annabi sai in a kirawoka Allah ya baka ya baka kadari da mabumbugar taska da rabanka ake rabauta gaba daya ma Allah da saukarka ajisaji ta sa suka kasa gano ka suka rayu cikin hijaban matattu ba sa gane haskenka da sun san fasar suratin najmi da sun fahimce ka ina ma sun kusance ka ga siffa ga kamanninka su ga ainihinka ba kausai ni na maganar ina ka fainaka manzanni annabawa da alkawarin Allah su kai naka ya ce bai bai wa kowa amana sai sun yarda sun bi ka da ka zo za su daina aikinsu su dauna matattarar harka wai waye mai irin taka a komai babu tamkara ko ba komai cikin talikaici da Allah ya wadace ka an ka sanin yadullahi ya maganar nurun minallahi kaula asance take ba su tsoro tun daga subgatullahi amma duk wanda zai ganka ya san kai ne hujjatullahi ga bayi ni'matullahi ga Allah rahmatullahi afwan afwan kamalar ka ce a hakan wallahi tallahi dama da nabi ka nabi ka dama da naji ka naji ka dama da na soka na soka dama na gane girman ka ne ta faɗa musu babu dinkinka a ganka cikin buwayar Buhari shi ke nuna tauhidi da an ce shi daban ku daban girman sa ke yi wa kaidi da abdu ake sanin rabbu in aka koma jami'ul khuldi gani ya kalli zaljudi ya ce na gane mi'adi ashe ya samu ainul inayati amma abdu bil abdi te kun hasken ka ke mamaye su su kasa kwatanta sunanka ta ina ne za a tunkari rai balle a tsayar da girmanka kullum kadarinka bozo yake yi an gajiya a rabe ka aininka ya ɓoye girmanka wuyanka ya nuna sarkinka girmanka ya ɗau tajallinka sai ka ƙudura ta kiyaye ka subhanallahi lallai akwai lamarin Allah a girmanka
ya so ka saman abin so gaba daya ya daukan sa ya baka ya dau suna da sufar sa har yardar sa yasa a hannunka yace ikon sa ne naka sai yarda ka so ake baka bai bar kowa ya huta ba sai da ya sa komai a damar ka ba wani aiki da zai wanzu bayan naka na haƙu bil haƙi farkon ka ta kulle karshen wanin ka anan ba mai biyan haƙi duk wanda ya bi ka ya bi Allah wannan ayar nake shauki bai sun kasa talibi halar Allah tana zauki ashe duk inda babu kai ba Allah ya nasir al-haqi me za a aje cikin zuciya bayan kauna da girman ka duk wanda ya auna zatin ka sai ya halaka ga irin taka ruhin ka yana cikin samuwar Allah wa zai kwatantuka wanda kirji ne yake dauka ta ina za ai kwatancan ka wama adraka dai summa ma adraka iya kamanninka da kai ne kawaninka ya jingina ya kake sayyidul kauni gaba daya rayuwar talikai ta tabbata kai take nuni ashe ba mai iyawa da kansa idan ba aini bil aini ma'aiki ko kuke bani ainul lahut rabbani ban san kowa ba bayan kulin da naje ku ne kuke kai ne kamar Allah yana ji ta nan ya gani da ganin masoyinsa ku za a ga yawanan take sai subuhu ya dubi bayinsa azizi da'iman kai ka tabbata mai karfi da karfinsa ya jahuran jakadinsa haske a cikin halittinsa idan ka kula kulawar sa ce kai ne ma'ajin asirinsa dama da nabi kana bika dama da naji kana jika dama da na so kana soka dama na kana girman ka ne ta faɗa musu babu da shirka ba mai ikon kashewa ya raya sai Allah makaki sai ga sirrin cikin tafukanka kana aikin yana shi ne ranar tashin matattu ya kaga domin nuna shi kai wannan aikin na wane ne ba wanne ko ka sarki ne daga shamsul arifin babu sauran haske wanda zan gane makasudin rayuwar duniya da kiyama hasbukallahu ba mai magana da yawun buwayi sai kai kul huwallahu mahalicci ya wajabta wa kansa ganin girman ka Allahu duk bawa anta maulahu azimal jahi rabbahu nazara nazara shafi'al wara labbaikum wa wa rabbahu kai zan shayar halittu su sha daga shayarwar ka wallahi kai zai haska ka haska wa kuwa nurullahi billahi kai zai raya ka rayar da kuma hayyun ayatullahi min anfasakum minallahi ga'awnullahi billahi wannan tagaji da kowa sanin aininka da gaske tallahi yanayi kake ko halittar mutum ko haske mai kamar sufa suna kake ko kama ko mukami ko halar salakaifa tajalli ko hakikar kamalar haiba mai cikar ifa in ba daki ina kofa duk wanda ya ganka sai cafa aula lakace cikin fa aula dan ba hannun da sai shafa dama da nabi kana bika dama da naji kana jika dama da na so kana soka dama na gane girman ka ne ta faɗa musu babu da shirka.